masoyina na tafi, ni dai na tafi. Matata ta tafi, wa zai mini lamuni? Aba ki haƙuri ki dawowa ki masa uzuri. Babu ruwanka garzali na yi fushi da shi. Aba ki haƙuri ki dawowa ki masa uzuri. Na shiga kin fita na bi ki hanya na tsaye da ke, sai sauri kike baki sai tarar da ke. Fita babu sani na hukuncin ki atake, ko ina ma zaki jira ni na raka ki domin kare haƙin ki. Idan laifi ne mu je gidan za a damu. Gaba na bani ƙaunar karka ne, tafiyar da nake yi babu damar ka hana ne. Ina sauka gidanmu babu ne babu tunani, jikina da sukuni na san ba a taɓa ne a hanyar da fulani. Wai kai ne za ka ce rashi na ka damu. Ya furi ki koma a gida kafki budurciya, hanyar tana da nisa da wuyar kwatanciya. Duk wanda ya ganki daga kina fusace, karkin makace ki daure ki amurance, zuciyar ki huce, halin da zai shiga shi zai sa na damu. Babu damuwa soyayya guba ce, gatar wanzuma ce mai wahalar kwatance. Ko kana da ƙarfi wata rana ta kai ka kwance, na tafiya da zance ko a saman gada ce, wasu na kallon ka zauce. Garzali aboki na daure karka damu. Kai ba gaza da ban koma gida ba, da ne kudiri a raina ba zan masa murmushi ba. Ka sa bakin ka gaza ba zan gaza hakuri ba, ba zan kushe ka ba, ban bar maganar ka ba, ba zan kwafsa ka ba. To na yarda za mu koma ka raka mu. Na gode Allah ya amince wa rayuwar ku amfana.